Za ku dan daga min kafa saboda ba daɗi nake ji ko? Ko yaya ne? Ko yaya ne? Jama'a assalamu alaikum. Da fari da ina ne matuƙar godiya kasancewa a gaban ku. Na ji daɗi Ubangiji Allah ya saka wa da kowa alkhairi. Allah Ubangiji ya bar zamanci. To ya isha ko. Lito, ina son na ci biskit. Ba ku ce kuna son muryar yara ba? To ai ina so in ga biskit a nan. Kaga sai in ji daɗin yin magana ai ko? To ina ga shi ke na ai. Ko ba biskit ba? Allah ya kara ka. Yanzu na cike nan. To sai wani murya kenan. To kamar yadda kuka sani. Allah ya kara ki. Kamar yadda kuka sani, mukan yi amfani da wannan murya domin na faɗa. Ba ni bato kan so ni ma baki labarin farko zan saka sunanki.